kai matsan sakatare ba ne kai ya taron kai Dena kuka. Wala ko ci da anguna. Dan ba ni. Allah. Ko la ni da dan da. Da bi gaskiya ne. Ka bi ne ba kai ne. Ka ga mun ne ango, ko da bi ne ba ne. Ba gaskiya. Ah, da ko kai ne ba ne. Da ba ta kai. Me kula da lafiyar ango ne. Na wulaga. Eh wallahi. Ina jin ka. Sabon mutum. Bidiyo da kyalar.